Al'amarin dai ya faru ne a yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da iyalan mai martaba sarkin mutum biyun. Daga bisani kuwa suka nemi wasu 'yan kudade masu yawan gaske wadda ba a basu ba, sai ko suka kashe iyalan sarkin da suka hada da matan sarkin guda biyu da kuma 'ya'yan sarkin guda biyar, ɗaya kuwa ya tsira da ransa. Al'amarin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Taraban SP Abdullahi Usman wadda na yi masa tambaya kan cewar ko a ina ma aka samu gawawwaki bakwai da aka kashe. An samu gawakin su a can jejin Kondo wadda ke karkashin karamar hukumar Karkokola. Ita hukumar 'yan sanda jihar Taraba karkashin shugabanci Abin Bola Shoko ya fiye su daga hada kungiya ta musamman wato sa ta haɗin gwiwa mu 'yan sandan hukumar jihar Taraba da maharba da 'yan banga kamar yadda aka saba yi don a kai ɗauki. Shi kuwa Ahmadu Muhammad wadda ke zama kwamandan baka na karamar hukumar Jalingo a jihar Taraban, wadda ya ce shine dai ya bada umarni domin a je a ɗauko wannan yaro wanda ya nasarar kwatowa daga hannun 'yan bindiga da suka kashe 'yan uwansa. Ya samu daman biyo ramummuka da kogi, ya zo an ba su labari amma za su je su duba shi. So ya kai ga sun yi tattaki zuwa gurin, suka je suka duba shi suka ɗauko shi misali har wajen karfe zuwa 7:30 haka ka iso da shi cikin garin Kondo. Da garin Kondo suka ɗauke shi zuwa Sunkani. To yaro dai yana cikin wani hali sosai, muna shawara da su dai a kawo shi Jalingo asibiti a kai shi mutum biyu gun mahaifinsa, sai mahaifin ya kira yake ce lallai a kai shi mutum biyun zai fi. So aka ɗauke shi a cikin daren a gurguje aka kashe mutum biyu. Shi kuwa Isiyaku Umaru Tammai na ɗaya daga cikin 'yan bankan da suka yi nasarar tsintan yaron da ya samu ya tsira da ransa, wanda ya ce wannan yaron dai ya shaida musu cewar yana wannan rarrafe ne duk inda ya samu gulbi ya tsoma kai, kuma da inda ya samu 'ya'yan ɓaure ya ci, haka dai har ya iso inda yake. Da muka je muka duba sai muka tarar da wannan yaron yana tafiya da gwiwa, yana cin 'ya'yan ɓaure, in ya samu inda ruwa yake kuma yana sha, kuma yana galabaice, amma yana gane mutane, na iya magana. Mun tambaye shi ina sauran 'yan uwansa, daga ina yake, yace su ne wanda aka yi garkuwa da su, 'ya'yan mai martaba sarkin mutum biyu. Da muka tambaye shi ya gaya mana ga to ina sauran 'yan wanka, yace an kashe su. Ta ina ne ce shi bai zai iya gane wannan gurin. Muka to shi kuma sai muka ɗauko shi muka zo caji ofis na Kondon, muka kira 'yan sandan gurin muka musu report. A nasu bangaren al'umma mazauna yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, waɗanda suka halarci taron jana'izar na iyalan sarkin mutum biyu wadda 'yan bindigan suka kashe har 7. Aliyu da ke yankin mutum biyu wadda ya shaida mana yadda aka gudanar da taron jana'izar da kuma yadda 'yan sentiri ko kwance 'yan banga suka kawo gawawwakin mamatan. Ni na je ma da ni aka yi sallan gawan. An ebo mana gawawwakin 'yan sentiri sun je 'yan banga sun ebo gawawwakin sun dawo da shi cikin garin mutum biyu. Yar kudan gasar local government ko mai martaba sai kofin baban yara. Mun sallaci gawan saboda bawan babu hali a rarraba su, kowanne a cikin buhu ne sun soma rubewa da lalace a cikin buhu aka sassaka. Kura pilot ne kofin body aka yi sallaci aka yi ne aka sallace su. Wannan al'amarin dai ya faru ne a yankin mutum biyu da ke karamar hukumar Gasol a jihar Taraban, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da iyalan sarkin mutum biyu su 8, daga bisani kuwa suka kashe 7, ɗaya kuwa ya tsira, amma rai kwakwai mutu kwakwai cikin 'ya'yan. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Jalingo a Najeriya.